Assalamu alaikum. Yan uwa barkanmu da yammaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ya yanayin gari ya zafi kuma. To Allah ya datar da mu, Allah ya shiga cikin al'amuranmu, Allah ya dafa mana, Allah ya yaye mana wannan tsadar rayuwa da wannan ƙuncin rayuwa. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya agaza mana, Allah ya warware mana dukkan matsaloli. Maganganu da suke ta kewayewa akan magana na CBN policies wanda gwamnatin Najeriya ko CBN ta introducing a 6 ga watan Mai 2024. So policies ɗin ba sabon policy ba ne, kamar yadda mutane suke ji. Abu ne da ya zama kamar an ƙara ɗan yi masa kwaskwarima ne gaskiya. So policies ɗin nan kusan tun a 2015 da CBN ta fitar da act, sannan da kuma circular da ta fitar a 2018 watan March, sun fito sun yi bayani akan wannan cyber security levy, wanda a wannan lokaci mutane abin da ya sa ba su tsaya sun mai da hankali a kai ba, saboda lissafin ya zama kamar ya ɗan ba da kamar wani ya ja hankali, kamar yadda wannan ya ja hankali. Wasu magana ta wannan cyber security levy ba wai magana ba ce ta 2024, already tana in existence tun 2015, wanda act ɗin da CBN ta saki a 2015 ta yi bayani akan cewa wannan cyber security levy ɗin zai zama ana cajar kowane transactions da mutum zai yi, ya zama ana cajar shi wannan levy ɗin ya zama 0.005%. So wannan shi ya sa mutane suka zama ba su mai da hankali a kai ba, saboda idan duk abin da kaga ya jawo hankalin ɗan Najeriya ko kuma ya tsaya a cikin zuciyar ɗan Najeriya ko kuma ya ɓata ɗan Najeriya rai, so abu ne da ya zama yana iya jin impact ɗinsa directly. Yawa, amma abin da ya zama kamar abin da bai zama ya taka kara ya karya ba, su mutanenmu suna overlooking gaskiya, suna overlooking duk wani abu da zai zama, saboda in banda ma wannan magana ta cyber security levy, akwai abubuwa da yawa da bankuna suke introducing su dinga tatsa kuɗaɗen mutane, amma za ka ga cewa saboda kuɗaɗen ba su zama za su iya impacting ɗin tattalin arzikin mutane ba, shi sa za ga mutane sun yi shiru, ba su fiya kai hankalinsu a kai ba. Mostly za ga kana da account a banki, za ka dinga ganin messages kawai ana cire ma naira 1, naira 2, 0 point wani abu da sauransu, amma duk mutane kaɗan ne ko ƙalilan ne suke kula ko su tsaya su mai da hankali a kai su ji ba'asi akan abin da ya jawo. Amma in dai abu bai zama so huge kamar ya ɗan yi yawa ba, yawancin mu 'yan Najeriya muna overlooking, which is one of the problem da mu 'yan Najeriya ya kamata mu gyara, saboda ba wai sai abu ya zama so huge ya kamata a tsaya a mai da hankali a yi addressing ɗin issues ɗin ko kuma a tattauna a ga an yi raising alarm akan abun ba. Ba wai sai abu ya zama yana da girma da zai iya ba da matsala sannan za a zo a magana ba. Tun da kusan wannan policies ɗin tun 2015 CBN suka introducing ɗinsa, suka kuma yi amending ɗinsa a 2018, gashi kuma a 2024 still an ƙara reintroducing ɗinsa. So abin da yake faruwa a 2015 CBN ta fitar da act ɗinta wanda clearly ya yi stating cewa akwai cyber security levy da za a dinga cira, amma a wancan lokacin magana ake yi ta 0.005, ma'ana ka raba naira ɗaya gida 1,000, ma'ana kuɗin da kai depositing ko kuɗin da kai transfer zuwa wani account ɗin, saboda wannan kuɗin da ko wannan levy ɗin ana cajar iya wanda ya tura kuɗi ne. Yawa, ba wai wanda aka tura wa kai da kuɗin suka shigo account ɗinka ba a kansu za a caji wannan levy ɗin ba. So wanda ya tura, ma'ana sender ɗin shine
is liable to pay wannan levy din. So saboda haka a wancan lokacin abin da ake magana shine idan kai ka tura kuɗi zuwa wani ko kai wani transfer za a caji wannan levy din ya zama 0.005, ma'ana duk adadin abin da ka tura za a raba shi gida 1000 sai a ɗauki guda 5, ma'ana 0.005, ma'ana za a kasa shi gida 1000 a ɗauki guda 5. So kun ga abin ya zama so miga da mutane za su ga cewa a to ai ba wani abu ne, dama irin wannan ma ai an saba yi mana a banki, akwai value added tax kawai a cira ma a ƙara cira ma, wani ma ana cira more than once in a month. So mutane ba su fiya damuwa ba in suka ga abin ya zama so kaɗan. Shi isa a wancan lokacin 2015 mutane ba su mai da hankali sun ga abin ya ɗan tayar da ƙura kamar yadda yanzu abubuwan suke tocin ɗin zukatan mutane. Saboda a wancan lokacin idan za ka yi transfer a 2015 kamar yadda CBN ta act ɗin CBN yake bayani, a wancan lokaci idan misali ka tura naira 10,000, so za a caje ka 0.5 naira, ma'ana za a caje ka sile 5 kenan. So kaga idan ka tura naira 100,000 ne to za a caje ka naira 5, wanda mutane za su ga ai ba wani abu ne kawai, sai kan still overlook it. So idan kuma idan miliyan 1 ka tura za a caje ka naira 50. So still kaga a wancan lokacin mutane suka ga ba wai wani abu ne na tashin hankali idan ka tura naira miliyan 1 ka ba da cajin naira 50, wanda idan ita gwamnatin Najeriya idan ta gatsa abu ta ga jini ya fito to a hankali sai kuma ta ɓalla. Idan ta ɓalla kuma sai ta ƙara, haka za ta tafiya sosai har ta cinye ka kai baka sani ba, kana gani ai abun na farkon ta ɗan tsunkune ka ta ga baka motsa ba sai ta ɗan gatsa, sai ta ga baka motsa ba sai kuma ta sa haƙori ta fasa sai ta ga jini ya fito, sai ta ga baka motsa ba sai kuma ta karya gaba. Idan ta ga baka motsa ba shikenan ta samu nama. So amma a lokacin da ta ɗan tsunkune kan nan ta ga you are still active kuma you are ready to resist wannan tsunkunin da aka yi ma, to kaga da a ce mutanen Najeriya we are so conscious akan irin wayannan abubuwan da za mu iya addressing din issues tun farko, tun initial stage ɗinsu, ba sai sun zama sun yi metamorphosis ko sun ta canja kala suka yi girman da zai zama tackling ɗinsu zai zama sai ya yi taking more than effort ɗin da za mu sa a farkon initial stage. To haka abubuwan suke faruwa. Wannan shine part of the problem na mu talakawan Najeriya, shi yasa ake mana hawan ƙawara da dabara. So ka gani dan na san majority mutane suna tunanin kamar policies din na 2024 ne, amma tuntuni aka ce ainihin ka tura naira 10,000 za a caji naira sile 5, in ka tura naira 100,000 za a caji naira 5, in ka tura naira miliyan 1 za a caji naira 50. So mutane suka ga ai ba wai wani issues bane mai yawa. So amma duk da haka a 2018 still CBN ta yi kokari sai ta ƙara enacting din circular da ta fitar a wancan lokaci, sai ta ƙara yin wani dabara wanda a wancan lokacin sai ta cire percentage din, tunda a baya a 2015 abinda ta yi introducing ta ce cyber security levy din zai zama 0.005%. So aka ci gaba, aka yi shiru, ba a fara din ba dai, amma still aka yi shiru. So after like 3 years in 2018 watan March sai ta yi introducing din wani sabon circular sai ta kuma cire percentage din. Da ta yi introducing circular sai ta cire percentage din, sai ya zama abinda za a caja still ya zama 0.05 kawai ba percentage. Dry, ma'ana decimal numbers ne kawai zai zama ana charges ko no matter what abinda ka tura ko kai transfer za a caje ka 0.005 ba percentage ba. Saboda a wancan lokacin kaga idan misali aka ce 0.005%, so sai ka raba abinda ka tura gida 1000 sannan zaka kwashi guda 5 ka bayar. Amma abinda yake nufi anan idan aka ce 0.05 ba percent ba, so figures din sai sun fi yawa, saboda abinda yake nufi za ka raba wannan adadin abinda ka tura gida 100 ne sannan ka ɗauki guda 5 ka bayar.
So kaga anan idan misali zai zama kamar ka tura naira 10,000 a 2018, abin da take nufi shine za ka ɗauki naira, in ka tura naira 10,000 zuwa wani account din su za ka ɗauki naira 50 ka bayar. Kaga saɓanin wancan na 2015 da silai 5 kawai za ka bayar. Idan naira 100,000 ka tura to za ka bada naira 5,000, saboda ta cire wannan percentage ɗin da yake a bayan decimal ɗin, ma'ana ta zama kawai ya zama decimal numbers kawai. Maimakon 0.005% sai ya dawo 0.005 kawai. Shine policy ɗin da ta yi enacting ko ta ƙara da introducing a 2015 a watan March. Dalili ko saboda ni ina bibiyan su sosai. Irin wayan abubuwan ya zama wajibin ka in kana cikin ƙasan nan ka dinga ɗan leƙa abubuwa kana bibiyan su, ba wai kawai sai abu ya faru ka ga abubuwa. Wani lokacin gaskiya ina da ƙwaƙwa da bincike akan irin wayannan abubuwan su, saboda haka in tun a wancan lokacin I was conscious kuma I was aware cewa wannan abun zai iya metamorphosing into something else. Kuma yau gashi Allah ya kawo mu ga kuma yanayin yadda abubuwa suke ƙoƙarin su zaba. Saboda haka kamar yadda a wancan lokacin akwai CPPE, Center for Promotion of Private Enterprises, suka yi criticizing ɗin CBN akan wannan policies da suka kawo, ta hanyar yi musu bayani kuru-kuru a wancan lokacin na magana ta tattalin arziki da yanayin tsadar rayuwa da loss of job da kuma yanayin inflation, wanda hakan yake taruwa yake ƙara dagula ainihin tattalin arziki. Lokacin da aka ce state government, federal government, CBN, local government suna introducing din so much taxes akan talakawa, hakan yana ba da barazana ga ci gaban tattalin arziki. Na farko inflation yana karuwa, na biyu akan samu loss of job, na uku kuma akan samu hauhawar akan samu mana economic retardation, saboda babu ta yadda za a yi kai da kake siyayya ko kaje za ka yi siyayya kana da kanti misali a unguwa, kaje singa za ka yi siyayya kayan indomie ne, su omo, su biskit da sauransu, kaje ka yi cinikin naira 100,000, ka yi ɗauki kuɗin nan ka yi transfer into the bank account na wanda ka sai kayan. Wannan lokacin an caje ka naira 5,000 in addition, su kaga ko naira 500 in addition. Su kaga wannan naira 500 din you still sai kayi covering ɗinta, you spread it a kan farashin kayayyakin da zaka zo unguwa ka siyar. Haka idan naira miliyan 1 ka je kai sai aka caje ka naira 5,000, kamar yadda policies din 2018 yake magana, za a caje ka 0.005 decimal number ba percent ba. Su kaga idan ka yi cinikin naira miliyan 1 za a caje ka naira 5,000 in addition a matsayin cyber security levy. Su kaga kai da ka je ka yi wannan siyar, in ka dawo kantinka ka zo ka shishirya kayanka sai ka yi covering din wannan 5,000 din a cikin farashin kayan da za ka siyar. Su kaga hakan yana haifar da inflation, ma'ana hauhawar farashi, wanda inda gwamnatin Najeriya ba ta introduce din wannan policies din ba, watakila da ba lallai ba ne, in dai har za a sa adalci. Duk da dai yan kasuwan namu su ma sun lalace, kokari suke kawai su kara ko da policies din ko da ba policies din, haka kawai mai kanti za a ga ya kara kaya. So amma dai wannan zai ba su damar da za su yi abu bisa hujja, ai ga dalilin da yasa, saboda CBN policies din su, saboda ba su iya juriya wasu ma. Saboda yanzu duk yanda yan kasuwan na wannan zamanin ba su fiye ɗaukar kaddara ba, ko ba su fiye ɗaukar irin wayan abubuwan ba, zamewa suke, abin yana dry zuwa ga final consumers. Yawa duk wani final consumers su suke biyarin din wa'annan expenses din da wannan costs din, amma yan kasuwa su zamewa suke yi. Yanzu sun koyi wa'annan dabarun da duk wani policies da za a dropping a kansu, to sai su shifting ya dawo ya fada into akan final consumers. So final consumers su ne abin tausayi a wannan kasar ta mata Najeriya. So kamar yadda muka sani, akwai abubuwa guda 16 wanda duk wani ɗan Najeriya ya kamata ya san su akan wannan policies ɗin, domin ya zama ya kiyaye kuma ya rage ma kansa fadawa cikin yanayin asara wacce ta iya shafarsa kai tsaye a matsayin as a result of wannan policies da aka kawo, ma'ana gwamnatin Najeriya ta kawo. Kamar yadda mu a wannan policies na 2014,
yake magana akan cewa 0.5%. Idan ka kalli wannan percentage din is beyond reasonable abin na doubt ya fi wancan abin da ta kawo a 2015 da 2018. saboda duka dai manipulations ne da 'yan dabaru. A 2015 ta ce 0.005, mana akwai zirika guda uku ba before figures din, mana 0.005%. A 2018 sai ta ce 0.005 only, ba percent. To amma a 2025 abinda gwamnatin take magana ko CBN take magana zai zama cyber security levy din zai zama 0.5%. Ya ilahi, wannan figures din in ka kalle ta yanzu, idan misali ka je kai transfer na naira 10,000 directly 50 naira za a cire ma. Idan kai transfer din 100,000 directly 500 za a cire ma. Idan ka je kai transfer din naira miliyan 1 to 5,000 za a cire ma. So wannan figures din they are similar to 2018 circular din da suke magana. Tunda waccan circular din tana magana akan 0.005%, ba percent ba, 0.005 kawai take magana cewa za a caje ka. Amma 2025 sai ta ce 0.5%. to da 0.5% da wancan 0.005 da take magana duka zai a the same rate, abu ɗaya ne duka, kawai yan dabaru ne, abu ɗaya ne. Abinda kuma na faɗa ɗin kamar a baya da ta introducing ɗin wancan, mutane suna ganin ai 0.005 ne, kuma ba wai wani figures bane masu yawa. 0.005 za a caja, ba wasu figures bane masu yawa, mutane suka yi overlooking. To a yanzu kuma da ta tashi sai ta ƙara modifying, sai ta ƙara yi masa ɗan kwaskwarima, sai ta ce 0.5%, sai ta dawo da percent amma sai ta cire zirka biyu. An gane abin da nake nufi. So saboda haka kaga figures din, abin da charges din zai zama iri ɗaya ne da wancan policies din da ta kawo a circular din da ta saki a 2018. So wannan abubuwa guda 16 da ne muku bayani da mutanen Najeriya ya kamata su zama sun kula ko sun lura a kansu, saboda ka ɗan rage makanka raɗaɗin abubuwan da zake faruwa, kamar ko abin da zai iya impacting ɗinka a cikin wayannan gasu nan zan karanto mana su. Na farko, wayannan guda 16 da CBN ta yi listing ɗinsu ga baki ɗaya su ne abubuwan da zai zama inda an yi transfer a ƙarƙashin su to babu wannan levy ɗin, ma'ana su they are protected. Za ka iya transfer ko kai transactions a bisa wayannan abubuwa guda 16 ba tare da an caje ka wannan cyber security levy din ba. Abu na farko, kamar abin da suke magana loan disbursement, ma'ana ko repayment. Mai karɓar bashi ko kuma biyan bashi a banki, masu cin bashi da masu biyan bashin banki su ba wannan. Don misali yanzu ka je ka ci bashi, banki ya tura ma naira miliyan 1 ko miliyan 100 ko miliyan 10, wannan ba wannan charges din akai. Yau ba za a caji wannan cyber security levy din ba. Haka idan za ka biya bashin, in ka tura naira miliyan 100 ka biya, shi ma ba wannan cyber security levy din. Sai abu na biyu shine salary payment, masu albashi wanda ake biyan su albashi duk wata, ana biyan ka naira 100,000 ko naira miliyan 1 ko 500,000, to ba wannan charges din akai. So abu na uku shine inter-account transfer using the same bank or between different banks for the same customer. Yawa, yin transfer da wani account din naka, kana da account da UBA kuma kana da account da GT Bank. So amma anan abin da suke nufi, idan kai transfer kana da UBA sai ka je yin siyayya gurin mai wani account din da yake da UBA shi ma. So idan ka tura masa ko nawa ne a cikin wannan account din nasa na UBA, tunda the same bank ne, to ba za a caje ka ba. Haka idan kuma kana da banki da UBA kuma kana da banki da Access Bank, sai ka ɗauki kuɗinka daga UBA ka tura Access Bank, the same account ɗin duka naka ne, sunanka ne, BBN ɗaya yake attaching to wannan account ɗin, to babu wannan charges ɗin. To saboda haka kaga ana abin da nake so mutane su fahimta ko su fito da mutane su ƙara lura da shi sosai. Idan yau ka je kasuwa za ka yi siyayya, so idan kana da UBA Bank kuma da wannan UBA Bank ɗin kake so kai transactions, to preferably in kana so kai escaping din wannan levy din, so sai ka nemi wanda yake da same account da UBA
mana wanda yake da shi ma account da kuke da shi within the same bank sai ku yi masa transfer. Idan misali ya zama kai kana da kuɗinka a UBA shi kuma yana da account ɗin da ya baka da zaka tura masa kuɗin na GT Bank ne, to idan kana da wani GT Bank ɗin zaka iya transfer ɗin kuɗinka su koma GT Bank sannan sai ka tura masa a GT Bank babu charges, saboda na farko wannan transfer ɗin da kai into GT Bank ɗin naka ne kamar yadda suka faɗa. The same customer in kai transfer ɗin kuɗinka into another bank account of different branch ko kuma different banks account in dai naka ne ma'ana the same customer, to babu wannan charges din, saboda haka daga nan zaka iya tura masa into his GT Bank account. Kaga wannan zai taimaka mutane su rage ma kansu asarar, ko kuma tunda asara ne gaskiya. Babu maganar wani misali yanzu idan ka ɗauki maganar da ake ta cyber security, misali kuɗaɗen sun yi yawa, miliyan nawa ake transactions per day. Misali ka ɗauki ma jiha kaɗai, in ka ɗauki for example a Kano State, duk mutumin da ya tura naira 100,000 za a caje shi naira 500. Duk mutumin da ya tura naira 100,000 za a caje shi 500. Ka shiga kasuwar Singa ka duba ka gani transactions nawa ake yi, 100,000 daga safiya zuwa yamma. Akalla ma misali iya transactions din 100,000 ne daga safiya zuwa yamma, guda nawa ake yi. Ka shiga kasuwar Dawanau, ka shiga kasuwar Kwari, ka shiga kasuwar Kofar Wambai, ga kasuwanni nan barkatai, banda kuma individual persons da ba ma a cikin kasuwa suke ba, suna gefe suna wani business din da za su yi dole sai da transfer din. To saboda haka abubuwan is beyond expectations, abinda idan za ka duba ka ga abinda za su samu in dai har figures din ba su zo sun gyara ba, sun bashi haka, abinda za a samu is beyond expectations din mutane per day. Ba iya jihar Kano ba, ka koma Lagos, ka koma Abuja, ka koma sauran other states da muke da su a Nigeria 36 states, ka ga figures din da za a samu. How much? Billions of naira per day, wanda transactions din mutane ne ya tsotso musu wannan, kuma ba lalle ba ne a yi amfani da abu. Misali ma cyber security din za a yi, mutane nawa ne za a yi, duka 'yan Najeriya za a ɗauka a dinga biyan su albashi akan wannan kayan aikin da za a ɗauka. Misali wadda ma'aikata ce za a ce kowace rana za a iya samun naira biliyan 1 saboda a riƙe ta, wace ma'aikata ce? Wacce misali na san yadda na buga lissafin na ko yadda nake hasashen yadda lissafin zai kaya, akalla ba a kasara ba kowace rana a wannan charges din da bankuna za su dinga tatsa a hannun mutane za a iya samun naira biliyan 1. Wacce ma'aikata ce za a ce expenses ɗinta da yanayin maintenance ɗinta da yadda za a gudanar da ita ta zama so effective akan gudanar da aikinta sai an kashe naira biliyan 1 kowace rana? Wacce ma'aikata ce? Akwai abubuwan duba sosai. Abu na gaba shine interbank transfer between customers of the same bank. Kamar yadda ne bayani, in ka zaka tura dan uwanka da yake da account din da yake same bank ne, babu wannan charges ne. Other financial institutions instructions to their correspondent banks, kamar sauran financial institutions za su iya ba da mana correspondent to wani banki nasu. Kamar misali idan mana kamar irin su pension industry saka za su iya ba da, tunda kudaden pensions da ake karba na hannun mutane ana tura banki ne, to idan financial institutions ya je karbi kudaden da za a tura ko kuma daga IPPI za a tura zuwa wannan bankin, to babu wannan charges din akan su. Abu na gaba shine kamar interbank placement, kamar misali daga wannan bankin Access Bank da GT Bank, sai Access Bank ya ɗauki kuɗi ya tura GT Bank a matsayin rance ko kuma wani abu makamancin wannan. Su wannan kuɗin babu wannan laifi ɗin a kansu. Sannan bank transfer to CBN and vice versa, banki zai iya tura CBN za ta iya tura banki kuɗi. To saboda haka wannan transfer ɗin da za a yi tsakanin banki da CBN shi ma babu wannan levy din akai. Sai inter branch transfer within a bank, daga wannan bankin na UBA da yake a nan
sannan da wancan da yake a wancan branch din, idan UBA zai tura wani branch din nasa ne UBA, kamar misali daga Lagos za su turo Kano, ko za su tura Katsina ko Jigawa ko Yobe ko Adamawa, to in dai branch ɗinsu ne wannan transfer ɗin da za su yi babu wani levy a kai. Sai check clearing and settlement, ka ba da check a je a yi settling ɗin shi, shi ma ba wannan levy ɗin a kai. Sannan letter of credit, letter of credit shine irin kamar letter ɗin da mutane zai bayar, mutum zai ba da letter of credit cewa ka sai kaya ko ka sai kamfani ko kuma ka je kayo oda, amma ga letter of credit wanda banki ne zai tsaya a tsakani, wanda shi ne zai ɗau alkawarin da zai tura ma kuɗinka accurate amount da kuma a date ɗin da zai tura ma. Maybe it may happen as a result of maybe network issues, ba network, to banki zai baka wannan letter of credit ɗin. So wannan letter of credit ɗin babu, in an yi issuing ɗinta babu wani levy a kanta. Abu na 11 shine banks recapitalization related funding, only bulk funds movement from collection accounts, irin kamar manya-manyan kudade da ake kamar magana ta bank recapitalization, kamar yadda CBN da daga 5 billion ne dawo 25 billion recapitalizations da aka yi. So irin wayannan kudaden da ake dauka a tura ko aje a ajiye su a CBN a matsayin recapitalization, su ma babu wannan levy din akan su. Sai na 12 shine saving and deposit, including transactions involving long-term investment such as treasury bills, bond, commercial papers da sauransu. So duk wani abu da ya zama kamar, sun da mun sani investment ana yin shi ne kamar financial institutions suna investing din kudaden su ne a irin wayannan areas din, kamar irin su bond, scook, commercial papers, treasury bills. To in suka ɗauki kudaden su za su je su long term investment akan wayannan areas din, to su ma babu wani levy da za su biya. Pension payments, kudaden yan pension, idan zai za a ɗora ma kuɗinka, kamar za a baka kuɗinka na pension, ko kuma kamar ma ba ma na pension, irin lump sum da ake biya wa ma'aikata, irin kamar death benefits, kamar program withdrawal da ake biya wa ma'aikata, da kuma annuity da irin wayannan. So dukansu babu wani levy da za a biya, saboda directly is related to pensions abun nan benefit. So non-profit and charitable transactions shine na 14 kenan. Non-profit and charitable transactions including donations, irin wayannan kamar misali United Nations su ce za su ba da gudunmawa zuwa ga wata ambaliyar ruwa, ko kuma za su zo su gina muku burtsatse da wutar lantarki da hanyoyi da titina, to kudaden da za su shigo za a yi transfer ɗinsu a banki, su ma ba su da wannan levy din. Sannan educational institutions transactions including tuition fee payments, so kamar ɗalibai da suke biyan kudaden tuition fee, so in ka je za ka yi transfer into universities accounts ka biya a matsayin tuition fee, su ma ba wannan levy din, ko kuma ka je ka biya school fees, ba wannan levy din akai. Sannan kamar transactions involving banks internal accounts such as suspense account, profit and loss account, in za a tura kuɗi zuwa suspense account ko kuma profit and loss account, shi ma ba wannan levy din akai. So wayannan su ne abubuwa guda 16 da CBN ta lissafa a matsayin wayannan su ne abubuwan da zai zama babu ba su shafi wannan levy din ba. So ya kamata a gaskiyar magana mu mutane Najeriya ya zama muna ɗauka abu so serious, ba mu ce directly wannan abun ba zai yi amfani ba, amma bisa yanayin yadda muka san Najeriya, inda za a ce za a yi amfani da, amma dai abun ma dai kamar akwai abun kunya a ciki gaskiya, magana ta gaskiya akwai abun kunya. Yanzu a ce Najeriya da duk ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ba za su iya yin wani abu da ya shafi cyber security ba sai sun cire kudaden talakawa an tattara, sannan za a iya sponsoring din wannan. Ai abun kunya ne, abun kunya ne gaskiyar magana. Gaskiya kuma mu 'yan Najeriya ya kamata mu zama so conscious akan abubuwan da suka zama policies ne na gwamnati da take shafan mu kai tsaye, ba wai sai abin yayi yawa ba. Duk kankantan abu in dai policies ne muka ga cewa it has adverse effects akan tattalin arzikin mu ko kuma rayuwar mu,
to tun a lokacin ya kamata mutane su dinga raising alam, misali wanda suke da hannu da shuni wanda za su iya faɗa a ji ko social media ko wani abu a je a yaɗaɗawa mutane su sani, don gwamnati ta sani cewa abin da yake faruwa ɗin lallai mutane kuma sun sani kuma sun san me ake nufi kuma me za a yi musu, kuma saboda haka ba sa goyon baya. Ya abin da za mu iya yi, mu duk wani abu da ya shafi na media riot, wani abu protest da sauransu duk a yi, saboda haka tun kafin abu ya zama ya girmama ya zama ya yi karfin da yanzu kafin a warware wannan kullum, in aka ma warware shi to they will still go back to wannan policies da suka kirkira a 2018. in shi ma aka ce ba a da shi sai you still shift it back to the policies da suka kawo na 2015. kaga abun ya yi nisan zangon da tun a 2015 ya kamata a dakatar da shi. In muka ce yanzu ba mu yarda da 2024 ba, sai we take it back to 2018 wanda is the same issue. In muka ce ba mu yarda da wannan ba, sai we still take it back to that of 2015, dan ba za su taba cewa to shikenan dukkan gabaki ɗaya policies nan daga na 2015, 2018, 2024 duka an watsar da su ba. Za su ce to tun da kun ce ba ku yarda da wannan ba, mun ji dalilan ku, kun fi mu karfi, kun fi mu gaskiya, to mun ajiye, mun haƙura, mun ɗauki that of 2015. kuma 2015 din ma is the same issues. In muka ce hakan ma they will still take it that of 2015. so Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa abin da na kokarin haskawa din ya zama ya mutane sun fahimta. Ina muku barka da wannan yammaci, da fatan kowa ya wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.